Lancaster on the mix. Okay. Yarima on the beat. Mukula da tarbiyar yayan mu kula da tarbiyya mu soke hakkin mu kuma mu ba su kula da tarbiyya. Mukula da tarbiyar yayan mu kula da tarbiyya mu yi tsarin iyali don kyautata rayuwa. Kula da tarbiyar yayan ya fi kula da dukiya kuma cikakken uba ya haɗe kan yayansa gaba ɗaya. Ya kasance mai kokari wajen basu tarbiya, ya sauke hakin da yake kan uba duka gaba daya. Samun tarbiya shine cikar burin duniya, a rashin tarbiya shi kisa komai ya tsaya. Wani zaka ga ya sake ƴaƴa baya bibiya, bai san cin su ba da sha balle ayi maganar lafiya. Ƴaƴa kiwo ne Allah ya ba mu akwai ranar tambaya. Ƴaƴa arziki ne wasu na nema ba su samu duniya. Mu kula da tarbiyar ƴaƴan mu kula da tarbiyya, mu soke hakkin mu kuma mu ba su kula da tarbiyya. Mu kula da tarbiyar ƴaƴan mu kula da tarbiyya, mu yi tsarin iyali don kyautata rayuwa. Tsarin iyali shi ne zai ba mu dama mu kula da tarbiyar ƴaƴanmu har su girma, su zama abin alfahari cikin al'umma, su cika buri na rayuwarsu in sun girma. Na ce yawan haihuwa gaba gadi zai sa kai na da wata ran yaya za su taso rayuwa su fita na al'umma. A rashin tarbiyya su ne lamba ta ɗaya, ta'addanci a nahiya ba a bar su a baya. A kula da ƴaƴa domin su ne arzikin kowa, a basu kulawa mun yi maimaitawa. Mu kula da tarbiyar ƴaƴan mu kula da tarbiyya, mu soke hakkin mu kuma mu ba su kula da tarbiyya. Mu kula da tarbiyar ƴaƴan mu kula da tarbiyya, mu yi tsarin iyali don kyautata rayuwa. Mata masu juna biyu a ba su kulawa su ma, domin lafiyarsu da abin da yake cikinsu kuma. A ba su abinci mai kyau su ci in an samu dama, kuma in aka tsarin iyali zai taimaka wa rayuwa. Ziyartar asibiti don ƙarin ilimi kuma zai taimaka wajen ƙarin lafiyarsu kuma. Da zai samu lafiya ya ƙara kuma kuma. Mu kula da tarbiyyar ƴaƴanmu kirarin al'umma. Mu kula da tarbiyar ƴaƴan mu kula da tarbiyya, mu soke hakkin mu kuma mu ba su kula da tarbiyya. Mu kula da tarbiyar ƴaƴan mu kula da tarbiyya, mu yi tsarin iyali don kyautata rayuwa. Mu kula da tarbiyya, mu kula da tarbiyya.